aure. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Ilahu gwani zirjalali sarki gun komai, ina ta bidar sirrika gurin manzan komai. Na sana iyo bai dukan ga kar na baro komai, na wake amarya da ango yau babbar rana. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Dubu na salati gurin ma'aiki dan gata, alai da sahabbai suna biya gun dan gata. Da su ne zan yi riko na gane madafa ta, iyalai gun Mustapha Muhammadu Sallallahu. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Amarya ki zauna gidan mijinki na jin daɗi, cikin komai karkice ba za ki sako kauɗi. Kiyo haƙuri a ciki na ranki ki bar faɗi, ki manta batun dukkanin ƙawaye 'yan mata. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Domin zo mu zauna zama na tara akwai haushi, tsakanin harshe da ma haƙori misalin shi. Idan kika daure ke zaki ba makiya haushi, a gida na Naziru a yau zama kika sa ɗan ba. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Asiya amarya kina cikin manyan mata, koda a gidanku ana fice miki yar gata. Zan so ki biyo dukkanin halin manyan mata, na ɓoye dukan sirrukan mijinsu cikin zuci. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Iyayen amarya suna ta murna ba fashi, yayi na amarya cikinsu ba mai jin haushi. Kanni na amarya cikinsu ba mai shan ƙanshi, saki ganga kesi da zo na taka rawa ni ma. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Iyayen ango ina taya ku yin murna, yayi gun ango dukansu kowa yayi murna. Kanni gun ango dukansu na ƙaunar juna, alhamdulillah godiya ga sarki mahalicci. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Abdulbi malam anan nake san ban kwana, zaman haƙuri ku da 'yan uwanku cikin juna. Domin haka ne tabbacin akwai su har ƙauna, abokan ango suna ta murnar yin aure. Cikin sanadi rabbi ya sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Cikin sanadi rabbi ya yi sila so ya kwarara, cikin haƙuri Asiya Naziru sun yi aure. Cikin